بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. يوم مسوى سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم kwana biyu da'irar soyayya ta shiga wani rudani na ban mamaki. Zukata sun razana kwarai daga mabambatan gurare. Wannan bidiyo ba buƙatar yinsa idan ba don zukatan masoya ba, saboda shi sanin masoyi na gaskiya abu ne mai wahala, kuma babu wanda ya san shi sai Allah. Da haka dole ne bawa ya ririta abin da Allah ne kaɗai zai iya bashi. An ta maganganu sakamakon wani bidiyo na da ya fito sanye da baƙin kaya cikin alhinin Imam Hussein an sai da Zahra da Imam Ali jikan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk da Hausa suna cewa idan ka zo gari ka sami kowa da jela, kai ma sai ka yi koda ta tsumma ce ka saka. Amma maganar gaskiya ni ba ɗan Shi'a ba ne, duk abin da ka gani a ciki son Annabi ne ya kai sallallahu alaihi wasallam. Shi sa muka ce annabin dai kuma dangi annabin dai, amma duk da haka muna gurbatar da zukatan masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama na yadda suka gigice suka shiga rudani. Su wannan dai tafarkin da suka samu a kai a haka muke kullum ɗayan ta sayyidina rasulullahi cikin ganin girma da biyayya. Amma duk abin da ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallama kar kai mamaki in ka gan mu a cikinsa, amma bai nufin wai mu karɓe shi yadda kowa ke karɓarsa ko yadda waɗansu suka karɓe shi. Muna son dai Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma don Allah kada wanda ya ƙara kirana da wasu muna Dan Shi'a ba ni so, don Allah ka ƙara. Ma'assalamu ala barakatullah.